Masu kallon mu sannan mu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin tunaninka kamanninka makomarka tana hannunka. Suna Nasarawa Danmajalisar da ni da kai da ke da ku dukkaninmu muna godiya da Allah subhanahu wa ta'ala bisa azurta mu da ɗan majalisar jiha MB Aliyu Gama domin ya zama jagora ga sarkin aiki. Dukkanin alƙawarurrukan da ya ɗauka mana a ƙaramar hukumar Nasarawa kaso 2.5 cikin 3 ya kammala. Mun gode injiniya MB Aliyu Gama mai tsado mai fara'a da zubin yan gayu. Alƙawarin da ka ɗauka ka ce za ka yi a cikin shekara 4 gashi cikin shekara 1 ta ka kammala shi. Hakika babu abin da za mu ce a gare ka sai godiya.